Bayanan ɗiyar hambararren tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed da ke nuna cewa akwai hannun Isu Muhammadu cikin juyin mulkin da aka yi wa mahaifanta su ne suka cika shafukan social media da kuma wasu kafofin watsa labarai na ƙetare musamman BBC da RFI. Za mu liƙa teburin editan Hanjin Jimina TV don mu ji yadda suka kallaci al'amarin. Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da yau. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin hankali hanji ne. Shirin da tashar ku ta Hanjin Jimina TV da ke tsakiyar babban birnin ƙasar Nijar, Niamey ke watso muku. To uwa kamar kullum, a ci gaba da yadawa baya, a jira kuma a ɗauka a gaba. Lui, le commanditaire du putsch. Tout d'abord, il n'a jamais condamné le putsch. Pire, il s'affiche quand même aux côtés des putschistes. Il est allé présenter ses vœux pour l'Aïd et saluer Tchani au palais présidentiel. Quel démocrate fait ça? Lui qui se voulait grand démocrate est en fait un grand dictateur. Oui, tout à fait, parce que face à la résistance de mon père à son refus de démissionner, la dernière cartouche d'Issoufou serait de lever l'immunité de mon père pour le faire condamner, de sorte à le rendre inéligible, pour laisser le champ libre à Issoufou de cette manière. Et d'ailleurs, nous appelons les démocrates sincères et la CEDEAO à nous aider à obtenir la libération de nos parents et à rétablir la démocratie au Niger. Tsakuran firar da Hinda Bazoum ta yi da sashen Faransanci na RFI kenan. Bayan da ta bayyana a social media, kana ta yi firar da gidan rediyo BBC. Tana zargin tsohon shugaban ƙasa Isu Muhammadu da cewa yana da hannu a cikin juyin mulkin da aka yi wa mahaifinta. Wannan maganar dai ta biyo bayan da Sylvain Ite, tsohon jakadan kasar Faransa a jamhuriyar Niger, wanda an ka kora, ya yi irin wannan tuƙeƙe ƙarya a kan Isu Muhammadu. Abin lura a nan shine, ita fa Hinda Bazoum zombon ba kashewa ta yi ba, kawai ratayewa ne ta yi. Faransa ce yake neman haɗa Tchani da Isu Muhammadu, tunda sun yi tudu sun yi kware, Tchani ya gagare su. Sanin jama'a da dama ne, tsohon shugaban kasar Nijar Isu Muhammadu ne ya yi ruwa tsaki da taimakon Allah ya kuma cilasawa biron koli na jam'iyyar PNDS tarayya tamnawa da hadiyar ni bakin ba ruwa. Ya tsayar da Bazoum Mohamed dan takara har 'yan ƙasa suka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Manazarta da dama na ke ganin wannan halin da jam'iyyar PNDS tarayya ta shiga wata babbar baraka ce da ke iya kawo rabuwar jam'iyyar gida biyu. Wa ke son haka tsakanin mutanen biyu wato Isu da Bazoum. Sannan kuma shin akwai hujjojin da suka tabbatar da sa hannun Isu Muhammadu cikin juyin mulkin? Ko kuma Bazoum Mohamed shi ya yi gina wa kansa rame kuma ya fada? To bari mu duba abin da teburin editan Hanjin Jimina ya nazarta a kan wannan batu. Idan an ka kawo zancen Isu Muhammadu da Bazoum Mohamed a fagen siyasa, ga wanda ke bin al'amuran siyasar yau da kullum sau da kafa, zai ce maka magana ce ta yarda da amana wadda ta zarce shekaru 30. Jagoran jam'iyyar PNDS tarayya Isu Muhammadu ya ɗora magoya bayan jam'iyyarsa bisa hanyar hankuri, juriya da yarda da sanin ya kamata da kuma riƙon amana da dai sauransu. A cikin gwamnatocin da duk aka kafa kafin Isu Muhammadu ya zama shugaban ƙasa, kuma waɗanda mutanen tarayya suka shiga, ba wadda Isu Muhammadu bai ba da sunan Bazoum Mohamed ba. Shi kuma Bazoum Mohamed ya nuna Isu Muhammadu da shi ma ɗa ne. Wato lokacin da tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Bare mai nasara Allah ya ji kansa ya buƙaci ya dafa masa baya, sai ya nuna Ibrahim Bare mai nasara da yana da nashi ɗan takara. Mana ba zai barin Isu Muhammadu ba ya bi Bare. Tafiya ce mai kyau, saboda jam'iyyar ta samu jagora na gari mai kokari da sanin ya kamata wanda ya mayar da dukiyarsa ta kowa. Bayan kwashe kusan shekaru 20 na adawa ba kuma tare da jam'iyyar ta samu wata babbar matsala ba, sai a cikin shekarar 2011 shugabanta Isu Muhammadu ya zama shugaban ƙasa tsawon wa'adi 2. Bazoum Mohamed na riƙe da babban matsayi, musamman na ministan harkokin waje da ministan cikin gida, kuma an ka bashi shugabancin jam'iyyar. Ina matsalolin suka faro? Kasancewarsa shugaban jam'iyya kuma ɗaya daga cikin manyan kusoshin jam'iyyar, wanda ke iya hasashen tsayawa takara shugaban ƙasa da sunan jam'iyyar a gaba.
sai ya fara bayyana wasu halaye da suka fara jama jam'iyyar bakin jini ga wasu 'yan ƙasa. An ka kama ɗiyarsa da tsabar kuɗi miliyan 1,000 da sunan kuɗin hutu a makaranta wato recreation, a lokacin da wani ɗan talaka sai dai ya je lakwal da kuka saboda mahaifansa ba su da dala 5 ɗin bashi. An ka samu Bazum Muhammad da yi wa 'yan ƙasashen waje fasfor, abinda ya kawo cece-kuce tsakanin 'yan ƙasa. Ana cikin hakan sai kuma gashi ya gwabata da ƙungiyoyin malaman makaranta da ƙungiyoyin fararen hula. Tarihi ya rike da matsayinsa na tsohon malamin makaranta, shine kuma ya fara kaskantar da matsayin malaman makaranta 'yan kwantaragi. Mais je vais leur dire qu'ils ne sont que des contractuels, c'est-à-dire que des gens au statut juridique extrêmement précaire, c'est-à-dire qu'au statut extrêmement précaire, nous leur avons permis de s'organiser dans des syndicats. Nous leur faisons l'honneur de les recevoir avec la dignité qu'il faut, même lorsqu'ils sont arrogants et méprisants à notre égard. Mais ils ne peuvent pas dépasser les bornes, parce que tout simplement, nous pouvons décider que les bornes ne seront pas dépassées. A kuma cikin kungiyoyin fararen hula, akwai kungiya irin ta Alternative Espace Citoyen da ya zarga da cewa tana ba da wuri ga sojoji suna zaman taron shirya juyin mulki. Rashin nasarar yasa har yayi barazanar korar ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin ƙasashen waje da ke hulɗa da ita ƙungiyar Alternative Espace Citoyen, inda ya ce idan bata soke hulɗa da ita Alternative Espace Citoyen ba, wato ƙungiyar Oxfam, to zai kore su. A kuma wannan lokacin, ƙungiyar Alternative Espace Citoyen ta fi ma'aikata dindindin 85 da take biya da albashi mai tsoka. Étiqueter société civile, personne n'est dupe. Surtout lorsqu'il s'agit de cette société civile comme alternative dont le siège servait de cadre de réunion au comité de soutien aux militaires putschistes qui avaient tenté un coup d'État en 2015 et qui viennent pour la plupart d'entre eux d'être condamnés à des peines allant de 5 à 15 ans. C'est ça leur société civile. C'est ça les forces qui, selon eux, défendent la démocratie. Et ils croient que le peuple du Niger peut être dupe et penser que ce sont eux les démocrates, ce sont eux qui soutiennent le peuple et ce n'est pas nous qui avons été élus. Ba habari yayi ba, sai gashi kwatsam ya shiga kafar wando guda da kungiyar alƙalai wato Saman, inda suka tuna masa da in yau shi iko ne, to gobe daidai yake da kowane ɗan talaka a gaban kotu. Nous rappelons au Cher Bazoum qu'il reste aux yeux de la justice comme un simple justiciable lambda et qu'il soit rassuré que son titre de ministre d'État sans contenu ne lui sera d'aucune utilité quand l'heure de la vérité sonnera où il viendra forcément rendre compte à cette même justice qui ne cesse de vilipender avec sa rhétorique habituelle teintée de mépris et de haine envers les magistrats du Niger. Nous le rassurons qu'avec son camarade Massaoudou, qui qualifie de suspecte une décision souverainement prise par un juge du siège, parce que non conforme à ses desseins machiavéliques, ils répondront inéluctablement devant la barre de la justice, car comme le dit cet adage séculaire, les hommes passent, mais les institutions restent. A yanzu dai ana iya cewa tsohon rikicinsa da kungiyar Saman shine ke hana masa barci da shi da magoya bayansa da iyalinsa. Musamman a wannan lokaci da maganar tuɓe masa rigar kariya take a saman teburin alƙallan. Amma wani zancen a zargi Isu Muhammadu cewa wai shine ke ruwa tsaki domin a tuɓe masa kariya bai taso ba. Jantan ƙanzon kurege ne kawai. Bazum ne ya je a gaban ɗalibai ya ƙaryata dattizo tsohon ministan tsaro Isu Katambe, wanda ya cilasta sai an yi bincike akan yadda ake kashe kuɗi a ma'aikatarsa wato ta tsaron. Son propos, Issoufou Katambe dit que les cartouches ne marchent pas. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Je le dis, c'est pas vrai. Pourquoi ne sont-ils pas le dire? Ce n'est pas vrai, je le dis et il va l'entendre. Parce que moi, je ne recule pas devant la vérité. Et c'est ça la vérité. A bakin Bazum Muhammad da 'yan ƙasa na ciki da na waje sun kaji cewa a cikin barayin ƙasa wato masu karɓar kuɗin cin hanci da karɓar rashawa 50 mutane 40 na jam'iyyar PNDS tarayya ne.
Kaɗan daga cikin wasu abubuwan da Bazoum Mohamed ya yi waɗanda kuma suka jama jam'iyyar PNDS tarayya baƙin jini da tsana ga jama'a ƙarƙashin mulkin Isuhu da kuma a lokacin da ƙasar take a hannunsa, wai don neman shi ya burge mutane, duk da cewa dubaben 'yan ƙasa ke kallonsa a matsayin bako wanda bai halatta ya mulki ƙasar Nijar ba saboda rashin asalinsa na zama cikakken ɗan ƙasa. Yanzu kuma bari mu nazarci maganar juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli na shekarar 2023 da a cewar Hinda Bazoum, Isu Muhammadu na da hannu a ciki. To amma kafin nan, kowa ya san an gudanar da wasu tarurrukan kafa wata sabuwar jam'iyya mai suna Hamzari tsakanin Malbaza da Nobe, wadda kuma duk magoya bayanta daga cikin tarayya suka fita. A kuma lokacin da ita babbar jam'iyyar ta ƙasa wato PNDS tarayya take cikin shirin tsayar da sabon shugabanta, Dattizo Fumakwai Gado. Da bazarwa aka taka wannan rawa da kuma wace manufa. A game da juyin mulkin ranar 26, tabbatattun majiyoyi sun gaskantawa hanjin Jimina TV da juyin mulkin da Janar Abdurrahman Chani da mutanensa suka yi wa Bazoum Mohamed tsirar da rayuwarsa ne suka yi. Majiyoyi da dama sun tabbatar muna da cewa to a ziyarar kwana 3 da Bazoum Mohamed ya kai a yankin Tawa, wato daga ranar 19 zuwa 21 ga watan Yulin shekarar 2023, wasu sojoji suka so su hambarar da shi in banda kokarin Janar Abdurrahman Chani da jama'arsa. Tafiyar da ya kamata ya dawo ya mai a ranar Juma'a karfe 7 na yamma, sai gashi sai ranar Asabar karfe 9 na dare ya shigo. Na biyu shine ranar Talata 24 ga watan Yulin na shekarar 2023 da Bazoum Mohamed da ya halarci bikin soma ayyukan gina wasu manyan hanyoyi a cikin birnin Yamai, musamman hanyar da ke tashi daga Rond-Point Telwa zuwa Station Petroba Nyame 2000 ta kewaya har Soni Loga a Europort. A wannan ranar ma ya ƙetara rijiya da baibai. A nan ma babban birnin Yamai, al'umma sun ga irin yadda aka canza hanya da zai dawowa. A takaice dai kafin Abdurrahman Chani ya tsayar da tunanin yaya za ya tsayar da rayuwar Bazoum Mohamed, to tuni shi Bazoum din ya kasance tamkar zomon da 'yan farauta suka koro ya shiga gumbi. A cikin gumbin akwai gamsheka. To gudun kar gamsheka da zomon su sha wuta, tunda idan gumbin ba ya shiguwa 'yan farauta kinnawa gumbin wuta za su yi, dole ko ya fito a kama shi ko ya hallaka a ciki. Wannan halin ya sa shi gamsheka ya kama abinsa ya kuma tsare ya fake don kar a hallaka su duka. Da mafarauta sun ka gano da kinnawa gumbin wuta tamkar ɓata gandun daji ne, wato sokawa kai yuka ne, sai sun ka yi saranda suka bi. Sai al'ummar ƙasa ta fito da taken Chani kowa ya bi. Duk waɗannan yunkurin juyin mulkin guda biyu, duk da cewa ba a ji su a bayyana a daga bakin hukumar ƙasa ba, su ma Isu Muhammadu na da hannu a cikin da. To me ya kawo wannan juyin mulkin? Sananniyar magana ce kowane ɗan ƙasa in dai ba son zuciya zai aiki da shi ba, ya san cewa a ƙasar Nijar cin hanci da karɓar rashawa da babakere da handama sun yi kaka gida a cikin ma'aikatun ƙasa tsawon shekaru da shekaru. A lokacin da ɓangarorin ƙasar suke fama da ta'addanci da Boko Haram da 'yan garkuwa da mutane da kuma 'yan bindiga daɗi in harba da dai sauransu. Abin takaici na farko shine irin yadda Bazoum Mohamed ya saki shugabannin 'yan ta'adda guda 7 ba tare da ya bi tsarin doka ba. Saboda 'yan ta'addar da tuni ke a gidan kaso, ma'ana kowane daga cikinsu na da daftari a hannun wani alkali, bai kamata hakan ta kasance ba. Kenan in ma za a sakin su, to sai ya bi ta hanyar ministan shari'a da babban alkalin jamhuriya wato procureur da kuma alkalin da suke a hannunsa. Bazoum dai ya manta da cewa akwai dubaben mutane 'yan ƙasa da suka shiga zulumi da tagumi da maraici da rashin gata da zawarci da dai sauransu
saboda waɗannan 'yan ta'adda. Bayan wannan katobara ta Bazoum Mohamed sai kwatsam 'yan ƙasa suka ji ya sabke janar Salihu Modi daga matsayinsa na shugaban hafsan sojojin ƙasa, wanda har yanzu 'yan ƙasa ba su san dalilai ba, sai dai kawai masu hasashe na cewa wayalla ko saboda ya je ƙasar Mali ne. Salihu Modi dai ko ba soja kake ba, ka san yana da farin jini da kwarjini da kuma dattako a cikin sojojin ƙasa. Suna begansa kuma suna basa girma. Gashi kuma a zowarsa a wannan kujerar an ga babban canji a game da abin da ya shafi samar da tsaron ƙasa. Ba ta fa ƙare ba, sai kuma Bazoum Mohamed ya wulaƙantar da Janar Mohamed Tumba bayan da ya nuna gwazartar shi. Ya sabke shi daga jagorancin rundunar jami'an tsaron ƙasa da ake kira Force Mix da ke Walam. Sojojin ƙasa na cikin wannan takaici ne. Kwatsam sai kuma ya ƙara bayyana a midiya, inda ya manta matsayinsa na shugaban ƙasa, shugaban ƙolin sojojin ƙasa wato Chef Supreme des Armées, da kuma ke cikin yaƙi. Ya ƙaskantar da sojojinsa da ƙasarsa gaba ɗaya, cewa da wai 'yan ta'adda sun fi sojojinsa ƙarfi da ƙwarewa a fagen yaƙi, kuma sun fi su makamai ingantattu, amma ba tare da cewa kowane soja ya sabko ya komo gida ba. Ces terroristes, ils sont plus forts que nos armées, ils sont plus aguerris que nos armées, et des civils ne peuvent pas leur faire face. Quand Hinda, me yasa a wannan lokacin baki fito social media kika ce Isu Muhammadu ne ya ce mahaifinki ya furta hakan ba, tunda ke san babban magana ce? Shin a tunaninki in wani ɗan farar hula ne ya furta hakan, ina zai kwana? Tun a wannan banwalallen furuci nashi, wasu 'yan ƙasa suka ce ku lissafa masa kwanaki da sun ka rage masa a karagar mulki, ba zai kai wa'adinsa ba. Don haka in akwai wanda ya gina wa kansa rame kuma ya fada a ciki, to Bazoum Mohamed ne. Shi ya yi dalilin kawo ma kansa juyin mulki, ba wani da ke bin sa bashi ba. Bashin ba na kuɗi ba ne, amma na riƙon amana da ƙyauci da ɗa'a. Anan ne kuma shirin hankali hanji ne na yau zai jan birki. Ku dakance mu a cikin wani sabon shiri na gaba insha Allah. Tashar ku ce ta Hanjin Jimina TV. Akwai na ci, akwai na yarwa, akwai na ba yara ƙanana, kai akwai ma na ba tintirai. Bisalam mafuta lafiya, mun gode.